a duniya, duniya, duniya ta a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. Akwai mutum? Kai, ina Amadu. Wallahi tun jiya da yaron malam ya raba mu da shi amari ban kuma ganin sa ba. Dan banzan Allah. Wallahi ban kuma ganin sa. Kana nufin bai kwana a gida ba? Ko a wajen bacci. Kai, zo nan. Zo nan aka ce. Mi na ji Rabi'u na tambaye ka. Tambaya ta yake wai ina Amadu. Ina Amadu? Eh. Kana nihin Amadu bai kwana gidan ba? Tun jiya da yaron malam ya kwance shi a kafa ta amari ban kuma ganin sa. Ya za ka zauna? To ya bayan zauna ba ina zan je. Har kafa za ka ba mu je bakin titi mu dawo. Bakin ta wallahi bayan je ba ni shekaran jiya da na ce ka ara min ni fitsari ka ara min. Dan da bakin titi. Wallahi ba inda zan je wanda karfan a jikina ni ba inda zan je. Ta. Dan da bakin titin yanzu na zafi. Ni wallahi ba inda zan je bakin titi ni ka hannu ma da malami. Kai faɗan me kuke mana ne da Allah? Wai sai na raka shi bakin titi da wannan karfan a jikina. Ban gane ba. Kai me za ka ce kai a bakin titi? Bakin titi zake son yin siyon makilin. To ai na ka samu kuɗin da za ka je ka siyo makilin din. Wani totsiya ba wa tashi. Totsiya. Kan shiga ciki, kai kuma zo. Dawa mana tsaya mana, zauna a nan. Ya,
ina totsiyar da kake cewa kana da ita? Tana jiki. Fito da ita za ka yi in ga irin ta. Kai da Allah magana fa muke ma da Allah. Ya ne, me wannan? Dan daya mana. Wannan ne na aka san? Sai wannan fa iya na ka bayar. Ma gaya ma. Ni yawun da zan iya Kai dakata mana akwai totsiyar malam. Ai an sallama malam. Kudin da wani mai malam ya karbe. Allah ka rabu da wannan magana wannan ta wuce wani za ka kawo. Kai su gumbi da Allah za ka kawo a bashi. Wallahi billahi allazi za ka rasa gaba daya. Na gaya ma. Mi kona sa. Ba dole ne ka bani kamar inda ka ba dole ka bai kamar inda ka ba da na ba. Kai Rabiu! Kada na ne? Wannan za ka raka waje. Akwai ƙaruwa. Na riga na gama ƙaruwa ta. An ka raka shi ya ga gari. Kai ma ya karɓi naka. Tashi gaji. Ko da dai ko zugun ɗaya ce. Yaron malam ya kwance marin a kafar naci. Allahumma ya kaharu, ikahar bi kahari ka karan ya kaharu, ikahar man yuridu kahari wa muna'ahum an yatasarrafa anni kam min fiyatan qalilatan galabat fiyatan kasiratan bi iznillah wallahu ma sabirin. Kai Umar, zo nan. Malam. Kai me nake ji dan katsina yana tambayar ka? Tambaya ta yake wai ina Ahmadu, to ka ce masa me? Haka na ce mai tun jiya da ka raba mu da shi a mari ban kuma ganin sa ba. Baka gan shi ba? Ko a wajen bacci ban gan shi ba. Bai kwana ba? Bai kwana ba. Tashi gaji. Jagoro! Ka je ka nemo min Rabi duk inda ya shiga, da inda yake. Ka je ka kawo, ka je ka tawo min da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, na gajiya. Alhamdulillah. Gida. Lafiya kalau. Na kwana baba. Lafiya kalau. To Malam Usman ga alama kai ne shugaban tafiyar ko? To me ke tafa da ku? Na kawo ƙara ne na kanwata ga kuma saurayinta. To ka kawo ƙara akan kanwarka. Kuma ka ce ga saurayinta, to wanne za a yi? Allah gafarta malam, ya sunan malamin? Ni sunana Muhammad. To menene alaƙa da wannan da kuma ita wannan din? To gaskiya kwanakin baya dai ina zuwa gurin Hadiza, to na ɗan kwan biyu gaskiya, to da na dawo shine sai muka haɗu da yayanta yake cewa turo iyayena inda gaske nake. To gaskiya an ɗau ɗan kwanaki don makonnin da yawa ba zan iya tuna ba. To sai jiya kawai ina zaune ina can gida ina tunanin yadda za a turo iyayen. To kawai sai na ga wayarta ita Hadiza ta kira ni ta ce min zo gidansu ana son gani na. Hadiza, abinda wannan ya faɗa da gyara, in ba gyara kawai mu wuce a ci gaba. Gaskiya ne. To alhamdulillah, na ji daɗi. To Allah ya gafata malam. Tunda ita wannan yarinya Hadiza ka ce kana son ta ne da aure. To a musulunci da kuma kyakkyawar zamantakewa ta Bahaushe akwai ƙa'idoji da ake bi na neman aure, ba haka kawai ake yadda aka ga dama ba. Idan kana neman mace ko so ɗaya kai magana da ita ko so biyu ta ansa ta ce ta yarda da kai, to abu na ƙarshe shine ya za a yi saƙo ya je wajen iyayenta. Ka gane, ba da ita za ku yi ta shirme ba, saboda magana zana iya yin nisa akwai wata a ciki ko wata ta shigo. Saboda haka abinda nake so da kai yanzu, wannan yarinya marainiya ce, mahaifinta ya mutu mahaifiyarta ta mutu, yanzu ni ne mahaifinta ni ne mahaifiyarta, kuma ga ka zo gabana.
To yanzu kai na sallame ka, abinda ya rage kawai ina jiran ka ko kuma wakilanka su zo mu tattauna. Sannan ku ci gaba da mu'amala da Hadiza. Da dai na sallame ka. Hadiza. Na'am baba. Menene tsakaninki da wannan dan uwa naki wanda aka samu karancin biyayya da fahimta tsakaninki da shi? Dama idan samari na suka zo sai ya dinga kiransu, kuma idan suka je suka yi magana an suka tafi ba sa ƙara dawowa. Kina zargin kenan shine yake cewa ka su dawo ko? Kaji Malam Usman, ka kake koran mata samari, me dalilin da yasa kake koran su? Ita a tunaninta koran su nake yi. Ina gaya musu ne su turo iyayensu in har da gaske suke mutuncin ya mace a zo a nemi izini gurin iyayenta. Samarin yanzu majority ba aure suke zuwa ba, lalata 'yan mata suke zuwa. To na fahimta. Malama Hadiza. Baba. Wannan abin da kika faɗa zato kike yi. Zato kuma baya tabbata a kowane lokaci. Wanda ya fi kowa daraja a duniya da lahira, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ya ce zato hadda nasa ba tabbas ba ne. Kin fahimta ko? To tun da yake manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi zato bai tabbata ba, to waye kuma wanda zai yi zato ya zauna a kai? Kuskure ne. Shi yana ƙoƙari ya kare mutuncinki da martabarki ne. Ni ma kuma yanzu akan irin layinsa nake. Yawancin yara yanzu matasa lamarinsu ba kyau. Ke ma kuma ki ringa kula idan mutum 5 ko 10 suka zo da ƙyar za a samu 2 ko 3 wanda daga sai suke yi. Saboda haka daga yanzu duk abin da ka gani ba daidai ba ko kika gani ba daidai ba a zo a gaya min kawai, kar a ɗau mataki. To insha Allah. Hadiza, ga wannan ki a ɗan sai ko sabulu ko? To ku je Allah ya muku. Na gode. Amin. Go. Okay, so abin da za a yi in ka je sai ku aiwatar da wannan kes ɗin da na ba. Ina so in ji sakamakon sa na gaba. Zan kai daɗe magana ne akan wannan kes ɗin. Okay, ina jinki. An kammala bincike ne akan shi? Okay, kin ƙara samu wani abu akan wannan kes ɗin ne? Gaskiya kes ɗin akwai sarƙaƙiya a ciki, kuma da dukkan alamu suna da alaƙa da juna. Kamar hakan target ne shirye da aka shirya shi tun farko. Abu ɗaya da na iya ganewa shine kamar akwai wata manufa ta aikata haka. Ban jin barayi ne suka aikata masa karan kai da sai dai wasu mutanen da suke da wata ɓoyayyen manufa wanda nake tunanin ba komai ke ɗawainiya da su face fansa ran kai da duba da yadda ba wanda ya zo da ƙorafi cewa ba wanda ya taɓa masa kuɗi sai wannan alhajin. Duba da yadda kasuwancinsu ya gudana a ranar, tabbas sun yi amfani da dutse ɗaya ne wajen cimma buƙatarsu wa mutane biyu, da dukkan alamun mutane ne masu wayo wajen lalata duk wata hujjarsu. Ok, wato na fuskanci wannan kes ɗin naki yana da alaƙa da fraud da kuma cybercrime, wanda yana da buƙatar special intelligence wajen zaƙulo wani al'amari a cikinsa. Gaskiya ne ranka ya daɗe. Kashi. Da ma dai wannan yaron Haidar a nan gari yake aiki, amma dai zan gwada in Allah ya yarda CP sai ya yarda da bukatata. In har bukatata ta biya, zan haɗa ki da wannan yaron, za ku yi aiki, za ki gane abin da nake nufi. Kin gane ko? Kina ita. Gida ka san me? Ya za in san me tunda ni ba dan akuya ba. Ai dan akuya shi ya san me. Amma ka san su baro ba sa tafiya su bar kansu. Saboda amana irin tasu. Ka me yasa kake so kai naka su tashi su bar kansu? Me yasa kai tunanin ka yake nuna ma za su iya tashi su bar kansu? Me gida yau ina so ka bambance min tsakanin agogon hannu da agogon ɗaki. Yaran malam kenan. Ya za a ce kana so in bambance maka bambancin dare da bambancin rana? Kamar a gurinka na ga babu bambanci. Haka ne. Ai da rana ina zuwa gurin aiki, da daddare kuma ina da masu karɓa adashi.
to ya za in bambance maka dare da rana tunda kowanne lokacin nema na ne. Shi yasa nake so mu daga adashin. Ni ba ma sai an dawo min da kuɗi na ba. Yaron malam kenan. Na gano yau mudubinka baya jikinka. Ballantana in ce ka ɗauko shi ka kalli fuskarka. Ashe kai ma ka gane mai gida. Fasa mudubin nayi. Yanzu ma da mutu daga gida. Naka na kalla. Na sa kwalli. Na gane inda matsalar take. Ni da kai ban yi makarantar boko ba. Amma na san kai ka zauna a makarantar allo. Ni kuma na zauna a makarantar duniya. To shikenan ka je za mu zauna jarabawa. Zan ga wanda zai ci ni da kai. To shikenan a zauna jarrabawar. Wa yake tsoranta? Wande. A ranka da ɗaya mai girma sifi game da ishu ɗin maganan da muka da kai kwanaki ta yaron nan DSP Haidar. Shi daidai na zo na ƙara tuna ma aka yi game da transfer ɗin shi a damar da shi ran ranka ne. Saboda yaron in Allah da kai ma za ka ji daɗin aiki da shi don ya san aiki yar. To alhamdulillahi da abin da yake mai kyau kuma wanda zai sa wannan runduna tamu ta ci gaba ai muna son shi. Saboda haka insha Allahu abubuwa ne suka ɗan yawa amma da izinin Allah zan yi waya ga mai girma AG da roƙi alfarmar wannan yaro a dama da shi nan in Allah yadda. Ba wani abu dama shekaran jiya na dan sha'afa ne shekaran jiya wacce na yi masa waya. Wasu mutane sun nemi alfarma akan Aliyu kan giwa a tura shi Katsina kuma an ma tura shi. Kuma mutane har sun fara jin daɗi sun yi waya suna godiya akan haka. Saboda haka insha Allah akan Haidar ma wannan ba damuwa. Thank you sir. Insha Allah. Thank you sir. Very much. Thank you sir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar jihar Kano, wannan cibiya ta Alhikima kamar yadda kuka saba sauraron ta a kafafen sadarwa na cikin garin Kano, musamman rediyo Dala da ma Garanti FM. Wannan cibiya tana newa al'ummar jihar Kano albishir. Ta kirkiro sabbin magunguna na ruwa domin sauƙaƙa wa marasa lafiya wajen yin amfani da magani. Wannan cibiya ta Alhikima a nan cikin garin Kano cibiya ce wacce Allah ya sa albarka a hannunta ta yin al'umma da dama idan muka ɗau magani muka ba su Allah yake shiga cikin lamarin suke samun sauƙi kuma suke samun waraka akan matsalolinsu. Cibiyar Alhikima ta kirkiro waɗannan magunguna na ruwa domin sauƙaƙa wa al'umma wajen yakan cututtuka na cikin jini na cikin kashi da ma cututtukan sanyi da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima mun yi babban ofis a nan jihar Kano a unguwar Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Cibiyar Alhikima cibiya ce mai ɗaukar nauyin aikawa mutum magani a duk inda yake a faɗin Najeriya. Kira wannan lamba waya kai tsaye domin ka faɗi matsalarka ko jinyarka ko lalurarka. A nan nake cewa kana wanda bu cibiyar Alhikima tana godiya.
Assalamu alaikum. Ki haƙuri na tafi ba tare da neman izinin ki ba. Ba komai, da fatan dai ka dawo lafiya. Lafiya kalau na dawo. Ga jakarta kike duba ko akwai abin da ya bace. Can bari in duba. Ba abin da ya bace. Kin tabbata? Na tabbata. To shikenan. Walaikum salam. Kai. Mansa. Relax. Sit down. Please sit down. Thank you, sir. Zauna ga waje na. Kai. Bismillah. Barka da shigowa. Barka dai, sir. Yaushe ka shigo garin? Shigowa na kenan. Ya Kaduna. Alhamdulillah, sir. Wato tun lokacin da muka yi aiki a Kaduna na ji daɗin aiki da kai kuma shi yasa na yi kuma roƙi mai girma CP da ƙoƙari da Allah a taimaka a kama na kai nan. Wato ba wani abu ya sa ka ga na sa a kawo ka ba, muna da ayyuka ne a nan saboda ganin ƙwarewarka kuma ka iya aiki ba tare da zubar da jini ba, you are very intelligent, sannan kuma you are counter terrorist officer. Shi sa na sa aka kawo mun kai don saboda mai aiki kafaɗa da kafaɗa. Ina da wata ma'aikaciya wadda IT ce, internet technician ce, wajen harkar kwamfuta ba dama. To saboda haka za ku haɗa hannu da ƙarfe da kai da ita, za ku yi mana aiki. Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, tunda Allah ya sa ka zo kai kokari ka je ka huta, goben Allah kai mu in ka shigo sai in haɗa ka da ita sai a fara. To ba damuwa sa, duk da dai ba da gajiya na zuwa, sai dai in ka umarce ni in huta zan huta. No ba komai, ka je ka huta din. Goben Allah kai mu sai ka fito. Okay. Yanzu sai a zo a fara. Okay sir. Relax. So da Allah with immediate effect. Okay, sir. Tomorrow. Ranka ya daɗe. Ni abin da ya kawo ni kawai kai wa Allah kai wa ma'aiki. Kar ka shiga magana tsakanina da wannan malami. Duk abin da zai faru so nake a matsayinka na mai ƙasa ka sa ido kawai. Me amfanin wakilcin da nake yi? Wakilci kana wakiltar mu na gaskiya ranka ya daɗe, amma abin da nake so domin an ci mutunci na. Ka ja bakinka kai shiru, duk abin da zai faru tsakanina da wannan mutum kawai ranka ya daɗe ka ja bakinka kai shiru, babu ruwanka. Yawwa abin da na zo roƙa alfarma kenan kawai. Ai hakuri za a yi. Mai gari Allah ya ji kan Hajiya Goggo. Amin. Allah ya mata rahama. Amin. An gaya min cewar malam wa ka taba ya zo tun safe. Ka taimaka ka gaya min yana ina. To darajar kai mahaifiyata Goggo addu'a. Babu abin da zai sa ba zan gaya maka ba. Tunda ka roƙe ni da Allah da annabinsa. Ina roƙonki arziki dan girman Allah kada ka je. Dan ina gidan malamin dare. Ƙwarai kuwa dan Allah kada ka je. Kada ka je, ina gidan malamin dare. Yana gidan malamin dare? Ƙwarai kuwa. Ai za a yi haƙuri. Za a yi haƙuri ranka ya za a yi haƙuri. Gidan malamin dare kace ko? Za a yi haƙuri. Ina wani? Lafiya lau. Ke ce Hauwa? A'a yaya ta ce. Allah sarki. Tana ina ita? A mata aure shekara ɗaya kenan. Au, to wato zike rage kenan a gidan? Madalla. Ya hajjin taku? Lafiya lau. To madalla da kyau. In ci gobe ke kika yi? A'a, ina mace ta yi. A, ke baki iya bane? A'a, na iya. Kin ya? A'a, to a shi kenan daidai ne wannan. Allah ya albarka kin ji? To amin ya rabe. Allah ya albarka. Na gode. To madalla a gare umman taku. A ce ina nan dai. Ya kamata in wayar yin rubutu ita ma dan Allah ya tashi ta ibata miji na gari. Wannan daidai. Duk da ita ce ba ita yi ba inna ce ai ba komai. Ba za ta ɓaci ba. Allah ka tona ina gama. Na gama. Haje! Na? Alaikum assalam.
Ana ga ta mala. Ai wannan rubutun da ba. Ita hajiye nake wa. Saboda jin amma wata aure shi ne zan mata ita ma ta sha in Allah da ba zan dawo gidan nan ba ta yi aure ba. Malam. Ana ga ta mala. Ai addu'a ta shiga. Eh? Kamar yaya mala? Ai na baka ita. Yanzu ma za a daura auren. Malam da daren nan? Ai za a daura auren ai. A wannan daren an ce ba za a daura auren daren bane? Ana ga ta mala ne ga ai ba a riga yawa mutane ba a raba goro ba a raba alawa ba kawai sai dai ai abin haka mala yayi. Ai in dai da waliyinka da waliyinta ai ko a gona sai mu je a daura auren. Aure kuma dauro. Ye? Aure ya daura ai malam. To malam godiya nake. Insha Allah. Ai wannan matsala da ka shiga ta mace ɗaya ce. Da matan naka guda biyu ne. Ai ba za ka shiga wani damuwar ba. Ai dama addini ya ce a yi ɗaya ko a biyu ko a uku ko a hudu in za ka yi adalci. A zan yi mana. In za a yi adalci sai a yi guda hudu. Saboda haka yanzu zan shiga gari in kira mutane guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa hudu a zuwa ɗaura auren nan. Insha Allah. Sarki noma. Me gari? Allah gafarta mala. Man Jafaru. Allah gafarta mala. To na kirawo ku ne domin ku shaida. Na mallaka malam wa ka taba ta hajiye. Alhamdulillah. Ya yi daɗi. Domin dama amini na ne. Kuma dan uwana ne. Saboda haka na mallaka masa wannan yarinyar. Alhamdulillah. Abin da aka rasa a wannan lokaci kenan. Masha Allah. Na wannan zamanin. Masha Allah. Alhamdulillah. Allah tabbatar da alkhairi. Alsaka da alkhairi. Za ka ga a ce sai an yi soyayya an yi menene kuma ƙarshe auren ya ga yanda yake kasancewa. Baya ƙarko. Wannan aka rasa. Alsaka da alkhairi. Ya yi kyau mun ji daɗi sosai wallahi. Me gari? Allah ya ta mala. Sai karɓa masa. To alhamdulillah. Wannan abu ya daɗi. Masha Allah. Malamin gari. Na'am. Ina neman wa ɗan uwana auren ƴarka. An bashi. Ina neman wa ɗan uwana auren ƴarka. An bashi. Ina neman wa ɗan uwana malam wa ka taɓa auren ƴarka. An bashi. Alhamdulillah. Masha Allah. Godiya nake mana. Masha Allah. Ai. Ya yi daɗi. Me gari? Ga wani sadakin. Naira 40,000 ne. Lakadan. Ba ajalan ba. Sai cika. Sun cika ƙwarai kuwa. Sai a bayar. A shi bisa sadaki. To masha Allah. 40,000. To alhamdulillah. Ma Jafaru sai a mana addu'a. In to salati goma ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Allah ga mutum wala godiya nake kuma Allah ya ƙara lafiya Allah ya ƙara lafiya Allah ya ƙara lafiya Allah ya ƙara lafiya na'am To yanzu komai ya tayi da kanmu komai ya koma kanka kai ne cinta kai ne shanta kai ne suturarta kai ne iliminta yanzu komai ya koma kanka Allah ya baka iko riƙewa to yanzu Allah kai mu gobe sai ka tafi da matarka tunda yanzu ta zama taka ce. To alaga wata nan ban ki ba amma ina neman alfarma guda daya. Tunda abin nan yanzu aka yi shi ina neman alfarma idan na koma gida sannan na gyara guri sai a turo sai a zo a tafi da ita. To dama shirin zauna ya fi nutsi. Gaskiya ne. Sai a shirya din. Gaskiya ne. To Allah ya taimaka. Allah da malam. Allah da a sati mai zagowa ta haddace alkur'ani. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah dama a gidan ne. Gaskiya ne. Wannan haka yake. Ta haddace shi. To alhamdulillah. Kuma da Allah an baki za ta fara. Alhamdulillah. Sai wanda yake karatu ma sai ta riga shi. To alhamdulillah. Ba sai ta riga shi. In Allah da. Godiya yake malam. Allah ƙara tariki. Allah ƙara girma. Nagode. Nagode malam. Nagode. Me gari? Ai mun godiya. Yalla bai isa lafiya. Sai lafiya. Ita madalla. Sai mutum yi. Yawa. Me gari? Alhamdulillah. Allah ya bada zaman lafiya. Alhamdulillah. Ashe da wannan rabo. Yanzu kamar ina ganin na tsufa. Amma yanzu kabubun nan a ce ta wace. Allah na gode maka ashe da wannan da rabo a duniya saboda na karba Allah na karba wannan abu da ka bani na karba hannu bibi kuma zai rike tsakanina da Allah sai ya kai inda karfi na ya kare na gode Allah ba kowa da kani sai kai Allah ina munna wallahi da wannan lamari wallahi zai rike hannu bibi ba zan wasa da wannan dama ba da ka bani Allah na gode maka wai mutumin nan ba zai fito bane ni fa da kofa ce da yanzu na barke ta fa ba wani zancen ai tashin nan da kaman busa a hannu na yake da yanzu na busa an yi so kowa ya mutu abin da nake so da kai malam Barau ka kwantar da hankalinka a jiran sa nake yi in za mu kwan 100 anan sai ya fito wannan mutumin
Na taɓa ganin irin wannan masifa haka, wannan bala'i. Wannan ai masifa. Salamu alaikum, ni so nake ji sallama ta ma ya fito. Salamu alaikum. Wata hayana nake ji a waje, su waye ne? Mutumin nan inda ya fito ko ni ko shi a nan gurin. Ina gaya ma. Kai duwa bai kai ni ne kai da yanzu ne wani siddabarin ma ya fito. Allah da yanzu ne wani siddabarin ma ya fito. Yaro ne barau ne wannan yake wai biyo ni wai ni yake da fasa a wajena da yaro dan gidan mai dawa nawa. Barau? Eh wanda aka ba wai shi ne mai dawa yanzu a gari. Kaji wanda ubansa ne ba sa ana ubansa ma yaro na ne ba ubansa ma sai ne koyar da shi karatu ba shi ba saboda a makarantar ma na fi shi kokari ubansa. To shi aka yi barau ma har zai wuce zai hauka. Haba ina gaya maka cewar ka san waye ni duk garin nan kowa ya san waye ni don haka mutumin nan kai ka san abin da yake tsakaniya da shi ko ni ko shi inda ya fito sai ne maganinsa ba ga to da ita bane ai shi kenan wannan shirin ai ba irin wancan shirin bane wannan shirin ina gaya maka ya girma wancan shirin a yanzu in na ga dama in so kake ɗauko daji in kawo shi nan gurin sai ka ga daji a nan gurin yo ga daji ya mamaye mu ai ba cinye miye ba ina sanar da shi irin salon yakin kenan zan zo kansa kwantar da hankalinka malam barau malam saboda ka bari in ci mutunci su malam ai ba kai zaka je ba ni zan je tunda kai ba kuna ne ni zan je bara ga abin da ya musu a'a alaga wata malam alaga wata malam ashe dai adana hayyin malam ai ba za a haƙura ba ai bara ga za a kuma ka gan su ƙware ka gan su ko ƙware kuwa labaran nan ga kuma wani yaron mai dawa ka ƙware kuwa ga abokan da ya ɗibo ƙware kuwa ga sun da akwai na gan su wa wani za a tarawa kaji shakiyanci saboda rashin sani na har yau ya ƙi gasgata ni da kai a ce mutunci wai mutumin nan ko zai fito wai ba za a fito ba ne ba wani zancen ai tashin nan da kawan busa a hannu na yake da yanzu na busa an yaso kowa ya mutu yawa malam Umar da malam Shamsu nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya bude wanda nake ta baku labari babu abin da babu a ciki dama nan shine SDK Textile da kake magana ai ko shine Allahu akbar lalle wuri ya kai wuri ya amsa wuri sunana Umar M Sharif sunana Abubakar Bashir Mishadda sunana Shamsu Dan Iya muna gabatar muku da sabon shagon mu ne Shehu Dan Kwarai Investment wato SDK Textile muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium kantin Kwari gidan shanu shago mai lamba 1 2 3 4 5 6 duk namu ne muna da bangaren high class muna da bangaren exclusive ga bangaren mai yan kaniwo muna da bangaren SDK fashion da kuma VIP section abin da kuke bukata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile a duniya ne a duniya ne a duniya ne a duniya ne a duniya ne